da amarya Maryama alkhairi yau Allah kuma ya haɗa. Aure sunna ce yau auren injiniya Rabi'u da Maryam Gimbiya to sarauta yau an baki uwar gida. Gambo ka Rabi'u no Maryam ne junan ku kun rike ya me gambo ka farin ciki bango bege eba emogezi haya. Gambo ka Rabi'u no Maryam ne junan ku kun rike ya me gambo ka farin ciki bango bege eba emogezi. Farko ni na san Allah mahalicci na mai tsarki, wakar aure ce zanyo baki na sa mishi tsarki. In na yi nufin na yi kuskure dan manzo sa mini burki, yaro dan jinjira gwarzo kun haifa na yi mafarki. To ni dai in zai waka sallati dole na yoshi gon manzo dan Abdallah wallahi shi na kake shi. Ahali ne har da sahabu na sanya abana fashi, ya me gambo ka farin ciki dan Allah kowa ya taka. Ya me gambo ka farin ciki bango bege eba emogezi. Nace ya me gambo ka farin ciki bango bege eba emogezi. Hannuwan mu duk mu daga sama mu gode Allah mai sama, yau ne bikin aure. Maryama ke masa shagwaba ni ya zo mun kira marhaba, kallo na kauna bashi. Ina amarya ga ango Rabi'u yau kai ne bango, ka san fato ka zamji yabo. Komai da komai duk nata haɗa da ilmi ga tsafta, ka san da ya dawo kanka. Aure na so ba a kunci, amarya mai kyau ga hanci kuma ta tafi dan ta ci. Amarya zo mai kyan hali na hangoki tun can koli ta ko daidai da kase take na kyalli haya. Kai mai laya dan kauce nan mai zamani dan ja baya koma baya zane nuni autan bomi. Tauraro ne ni ne gani yanka dauka sai mai kaifi ko dai dabba, daidai za ta tafi su ko kaya ba sa kyawu gun mai kaifi. Dole fani in sanyo ku dan kun zamo jigon aure. Mama ga ango sannan ki antin mu mero gwargwada, dadi ga ango baban mu baba Umar ne gwargwada. Mamar amarya na gaida mu mai Habiba a sannan ki, dadi ga amarya sannan ka gamji kake ka zambwanki. Abokan ango zan kira ya me gambo ka farin ciki, baitin ku dole na kirkira ya me gambo ka farin ciki. MDY kai ne kayan kira ya me gambo ka farin ciki. SP Daura sai sun jira ya me gambo ka farin ciki. 50S kai hattara ya me gambo ka farin ciki. Don kash kai kawo ci tsara ya me gambo ka farin ciki. Ya mome ka hada sutura ya me gambo ka farin ciki. Kebi lele na kira ya me gambo ka farin ciki. Shagalin manya ne ya kamata ku gane, ke ma ki gane kai ma ka gane, ni ma ai sai na gane, kowa ya gane, amarya ta gane har ma ango ya gane, junan ku kuma ne sama. Gambo ka Rabi'u no Maryam ne ya me gambo ka farin ciki bango bege eba emogezi haya. Kawaye na saka dole masu in sanyo su, dan bikin mana ku ne tun baya kuka asusu. Aure mai sa ayi murna ce zo ku taya su. Zuwaira Gombe ya me gambo ka farin ciki, Maryama Gombe ya me gambo ka farin ciki, Rakaya Gombe ya me gambo ka farin ciki, Ladidi Gombe ya me gambo ka farin ciki, Rashida Gombe ya me gambo ka farin ciki, Ummi Auta kuma Gombe ya me gambo ka farin ciki. Bai rawa ta farin ciki yau ranar murna ce kusan, soyayya ce sila ƙauna dai ta haɗu a nan. Yayi sannunku kanne sannunku dangi gaida ku, kuma can na gaida ku, kowa ya tako kuma da na can ku ya tako.
kowa ya rausaya har ma da na can mu ta rausaya haya ya me gambo ka farin ciki gambo bege ba in boge zi na ce gambo ka Rabi'u no Maryam ne junan ku kun rike gambo ka farin ciki gambo bege ba in boge zi auren soyayya injiniya Rabi'u ango da amarya Maryama alkhairi yau Allah kuma ya saka auren soyayya injiniya Rabi'u ango da amarya Maryama alkhairi yau Allah kuma ya saka